Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Adajin yaro kashi na 17. Naji, fita ka bani wuri. Yadda ta yi magana cike da ƙwarin gwiwa sa sai da gaban shi ya faɗi. Nan ya miƙe jiki a sanye ya juya zai fice daga cikin ɗakin. Har ya je bakin ƙofa ya juya kalle ta. Ya ga ta yi wani kicin da fuska ya saurin ficewa. Kai tsaye falon ya nufa, hawa yana ƙoƙarin zubowa daga cikin idanun shi ba tare da ya shirya ba. Yemai zai sa hannu yana mai share su. Nafisa? Ya ce a ɗan fili. Zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya zuba katon hotonsu da aka yi musu enlargement idanu wanda ya sakale a falon. Kyawunta da kuma kwarjinin ta siffar fuskar shi yake ya fara magana. Ke ce burina mai milon. Da ke na saba rayuwa. Da ke kuma nake so na ci gaba da kasancewa a rayuwata har ƙarshen rayuwata. Dan ban kai mai zali ba nake mafarkin mallakarki. Ke ce macen da nake sha'awa tun ban san mece ce sha'awa ba. Ba zan taɓa sakacin rasa ki a rayuwata ba. Kuma na yi wa kaina da zuciyata alƙawarin koya miki sona. Za ki so ni Nafisa. Za ki daina kallo na a matsayin wanda ya miki katsalandan a cikin rayuwarki. Za ki yi alfahari da samuna miji a gare ki. Nafisa, na yi alƙawari kuma na ƙudurci niyyar kare mutuncinki da ƙarfina, lafiyana da kuma jikina. Ya jima zaune a wurin cikin takumi kafin da bisani ya duba agogon bangon da ke manne a ɗakin. Har ƙarfe 9:30 ta gota. Tashi ya nufi ɗakin nasu, ya tura ya shiga ciki. A nan ya tarar da ita zaune a gaban miro. Ta yi kwalliya, ta sa kayanta simple marasa nauyi. Hopal ɗin material ne da aka yi mashi ɗinkin riga da siket. Sun yi mata matuƙar kyau sosai, kuma sun bi jikinta don har shape ɗinta ya bayyana. Iska ya furzar mai ƙarfi ya matsa gabanta ya tsuguna ya kamo hannunta. Ya dago da fuskarta ta ya kalli miro. Cike da mugun mamaki yake faɗin, kuka kuma Fisa? Kukan ta ƙara ƙarfi. Ta zame, ta fada cikin shirungumi sosai, zuciyarta na wata irin ta farfasa. Idan har zamana da kai, da ke, zai zama cuta. Zai zama cuta da zai sa kullum ki dinga hawaye. Fisa, ni zan iya nisanta da ke. Ba da raina yana so ba. Sai don kawai ki samu nutsuwar zuciya a ciki. Nutsuwar zuciya. Kin ƙi ka fahimci Nafisa. Me yasa? Me yasa don Allah ni ban da sa a rayuwata? Duk waɗannan banzayen da suka yi wa rayuwata shishigi cikin lamarina. Suka je suka auri matata matsayin ƙaddara. Ke kika amince da su. To ni da Nafisa cancanta me yasa don Allah ba za ki karɓe ni a matsayin ƙaddara taki ba? Kokanta ne ya ƙara ƙarfi. Ta ƙara shiga cikin sosai tana faɗin. Na kasa tursasa zuciyata akan ta soka. Na kasa kallon ka a matsayin da kai kake kallo na mai so. Na kasa daina kallon ka a matsayin ɗana. Don Allah ka taimaka ka sauwaƙe min aurenka tun kafin zuciyata ta tarwatse. Wallahi gab take da bugawa. Jan hannun ta yi. Dan hannun shi ta ɗora a saman kirjin nata. Ya ji zuciyarta tana harba da ƙarfin gaske. Ka ji ba? Na so wallahi idan ta cigaba da kallon ka a matsayin miji, kuma zai iya faruwa da ni. Saurin rufe mata baki yayi. Ya ja wani numfashi mai huci ya farzar. Da taurin zuciyar shi sai da zuciyar tashi ta karaya. Ya nisa ya kalli ta sannan ya ce, zan miki komai Nafisa, amma ban da saki. Don Allah don Annabi ki daina maganar rabuwa. Na tabbatar idan kika ci gaba da faɗa wannan kalaman, ni ta zuciyar wallahi buga za ta yi tun kamun mata ki ta buga. Kin ga idan na mutu shikenan, kin huta. Shikenan, rayuwata ta tafi. Amma ni na sani, ko da mutuwa ne, ba za ki iya zama da wani ɗa namiji face ni ba Fisa. Ko da kuwa a ce ya fi ni shekaru. Shekaru ba su ne abin kallo ba. Abin kallo shi ne kula. Namiji wanda zai kula da matar shi har ƙarshen rayuwar shi. Daga ta yi cancak. Ya fito da ita falo. Ya daidaita a dainin. Ya ja kofi ya haɗa mata kakkauran ya zuba mata chips da kuma stew. Ya kai mata. Ya je ɗumamo ragowar naman jiya da ya ɗumama. Ya zauna kusa da ita. Ya sanya hannu ya ɗauko ya kai mata baki.
ta kawar da kan nata tana mai karkaɗa mishi kai. Murmushi ya tare da sakawa a bakin shi, sai dai ya gama tattaunawa sannan ya zagayo ta bayanta ya matsa bakin nata ya ɗura mata a cikin bakinta. Ganin ta ƙi ta tauna ne ya sa bai cire bakin nashi ba, sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya sakar mata bakin nata. Ya yi murmushi, haka ya riƙa bata tana ce amma ba da ranta yana so ba, don kawai babu yadda za ta yi. Tiɗin dai ta sha shi sosai saboda ƙamshin kayan ƙamshi da yake ta faman tashi a cikinsu. Bayan sun gama ne ya zuba mata ido ƙur. Lura da kallon kurlar da yake mata ne ya sa ta miƙewa za ta koma ciki. Ya riƙe ta, ya sakalo da hannayen shi a cikin kugunta. Ya matso ya zage zip ɗin wandon shi har ƙasa. Ya matsa sosai ya ƙara rungume ta baya, yana mai goga mata penis ɗinsa. Ya sa kallo hannun shi a kugunta, ya sanya bakin shi daidai kunnenta yana faɗin, ke kin yi breakfast? Amma ita tun safe baki bar ta yi breakfast ba. Kin ganna na ta miƙe sai faman ƙaiƙayi take yi. To da shi tai, idan ta yi ciko da ruwan hawaye ta buɗe baki za ta yi magana. Amma kafin ta gama buɗe bakin nata, ya zagayo ya sanya bakin shi a cikin box ɗinta ya kama tsotsa. Da yake cikin rigar suke, kuma rigar ta ba ta saka pumps, ba ta saka bra. Yana mai danna mata joystick ɗin shi da take fata faman zillo. Ita kaɗai sai faman zillo take a cikin wandon nashi. Zip ɗin rigar ta ya cire, ya ja ta rintsa ido sanda ta ji ya ƙara damƙar nipple ɗinta. Kasantuwar ƙirjin nata yana mata ciwo ko bra ba ta sakawa. Ƙanƙame cikinta ta kam, shi kuma ya ci gaba da yawo da hannayensa da kuma bakinsa a cikin nata. Yana bi sanka na cikinta yana yawo da shi. Ya nufa saman kujera da ita, ya zame siket ɗinta ya hau lashe jikinta gaba ɗaya. Tun daga ƙasan ƙafata har izuwa dokin wuyanta. Ya ƙara yayyo ya cafki nonuwan nata da bakin shi yana mai sha. Yana ciza yana farzarwa, yayin da ɗayan hannun kuma yake saman cibiyarta yana wani irin wasa da ita har ƙasan mararta. Gaba ɗaya nasu idan tsoro yake baiwa Nafisa, ita musamman idan ta tuna azabar da yake dandana mata daga jiya zuwa yau ɗin nan. Yadda yake sarrafa nonuwanta da bakin shi ya fi komai ɗaure mata kai. Take tambayar kanta, to waya ina Nasir ya iya waɗannan abubuwan har ya ƙware irin haka? Bata gama tsinkewa da lamarin Nasir ɗin ba, sai dai ya fara shafa gaban nata yana mai tura yatsan shi. Da kira ya samu yatsan nashi ya shiga, ya daga kafar ta ƙasa, da ya kuma ya ɗora ta a saman kujerar ka caccaka yatsan nashi. Ɗayan wurin yana wata ƙara, yayin da ruwa yake fita daga wajen, tuna har ya gama fita daga cikin hayacin shi. Idan ya kwakwala sosai, ya ji ruwan ya ɗan tare a hannun shi, sai ya fito da hannun nashi daga cikin hidda ɗin nata ya zuƙe hannun nashi ya tanɗe kamar wani mayi. Daga ƙarshe ma da hannun nashi ya sa ya gwale ta sosai, ya zuba a wurin idanu. Yana ba sauki wata nauyi ajiyar zuciya. Wani abu na ƙara fuskar shi, hakan ya sa ya zaro harshen shi, ya sanya yana mai lashe ruwan, yana wani limshe idanu, yana nishi. Idan sana kan fuskarta, zaƙin ruwan yana ƙara fuskar shi, haka ya ci gaba da tsotse-tsotse. Duk santa da take so ta share shi ta kasa, saboda salon nashi ba ƙaramar kada yake ba. Ta saki wata ƙarfar ajiyar zuciya, ya zara harshen shi a hankali da ya sarƙe, yana mai faɗin, kina jin daɗi ko baby? Ai bata san sanda ta ɗaga mishi kai alamar ba. Ya ci gaba da shafa cute box ɗinta, yana mai ci gaba da tanɗe mata nononta. Ya sake kama, ya hau tsotsa, tana ta ƙara bankaro mishi ƙirji. Yana ci gaba da caccakar gaban nata da ɗan yatsan hannun shi. Daga ta yi mata sukuwa, ita kuma sannan ya shiga ƙarƙashin kanta. Yana saman majiyarta, ya ɗora ta akan kujera ya sanya bakin shi a wajen ya fara tsotsa. Yana mai sassaka harshen shi a cikin hidda nata. Sai wani irin gurnani yake da nishi, yayin da cikin shi ke wani irin zabara. Miƙewa yayi,
ya sai tafi nutsin shi a gaban nata, ya sa hannunsa yana mai ƙara rubuta ƙafafun nata da kyau. Ya nutsu yana shigar ta a hankali a hankali. Zafin da take ji a ƙasan nata nesa ta faɗin Nasir zafi ba. A kuma daidai lokacin ne ta ji ana taɓa ƙararrawar da ke falon. A matuƙar tsorace ta fara janyewa, ya sanya hannun shi ya riƙe ta gam yana iyo game da faɗin wayo mamilo, ruwanki daɗi yake da shi, dan Allah kada ki bar ni, dan Allah kada ki ce in sake ki. Yana tsambato yana ƙara famfin ɗinta yana iyo yana kukan daɗi, yana ƙara zungura ta. Ita kan kuka take sosai na wuya, shi kuma kuka yake na daɗi. Ya fi ƙarfin minti 20 yana famfin ɗinta, har kafin da bisani ya zame ya kwanta a saman kujera, ya janyo ta ya faɗo jikinta, ya kuma sai ta penis ɗin shi a cikin ball box ɗinta. Suka sake sakin wata ƙara a tare. Haka ya rika sama da ƙasa da ita, yana nishi yana wani irin shan yaji. Hawa yana bin kuncinsa amma na daɗi ne. Wayarsa ce ta fara ringin da ke gefen shi, gashi kuma ana ɗan buga ƙofar sama-sama. Nafisa ce ta rika jiyo muryar surukar tata. A daidai lokacin ne ya releasing, ya danna ta yana wani irin shura ƙafa, yana mai faɗin daɗi baby, Allah ya miki albarka. Dan tsagaitawa yayi, yana mai da numfashi cikin kuka take faɗin Nasir, muryar Umma fa nake ji, ta zo. Rufe mata baki yana faɗin babu ruwana da ma ko uban wane ne ya kawo ta. Uban me ya kawo ta tun gidan mutum da sassafe? Ita me ya hana ba ta je ta rungumi mijinta ba? Kawai za ta zo ta hana ni wani jin daɗi. Wallahi sai dai idan ta juya, amma ni dai ba zan buɗe mata ba. Da Nafisa ta zo ya buɗe mata amma ƙi. Daga ƙarshe ma da ya ji bunkun ƙofar zai dame shi, kawai sai ya sunkuce ta ya sunkuci matar shi, ya shiga ita can cikin ɗakin baccinsu. Daga haka ya zace zuwa bedroom, ya mata wanka, shi ma ya wanka, ya fito, ya dauko mata doguwar riga mara nauyi ya sa mata, ya kwantar da ita a saman gado. Ba da jimawa ba Nafisa bacci bara ya awon gaba da ita. Shi ma kwanciya bayan ya yi wankan, ya zo ya kwanta saman gado yana mai shafa ta har baccin shi ma ya awon gaba da shi. Sake jin tashin ƙararrawar falon yayi bayan ya tashi. Ya sauka daga saman gadon, cikin shi daga shi sai gajeren wando. A hankali ya fito falo, bai dubi inda suka bada kalansu da ba, kai tsaye ya ƙarasa ƙofar falon nasu ya buɗe. Mama ya gani tsaye da Amina a bakin ƙofar falon, shafa kan shi yana murmushi, yana wani sosakiya kamar mara gaskiya. Dariya ya ba wasu anta Amina da mama. Anta Amina ta kalle suna faɗin kowa ba halin shiga gidan naku ne. Kaucewa yana murmushi game da faɗin da safen nan. Kallonsa suka yi da mamaki a bisa fuskar su. Mama ta kada baki tana faɗin wato ku yin safiyar ku tai, ku yanzu kenan garin ku ya waye. Ka ce dai ko sallah asuba ba ku yi ba kenan. Bai ba ta amsa ba, ya tattara kayan da suka barbaje a saman kujera na faɗaki da su, yana faɗin matar gidan bacci fa take yi, sai dai ku jira ta tashi. Yan bayansa suka yi da kallo har ya shige ɗakin suka kalli juna tare, sannan kuma suka zauna akan kujerun. Ya dan jima a ɗakin kafin da bisani yana kallon Nafisa da take ta faman sharar bacci hankalin ta kwance. Ya yi murmushi kana ya saka kayansa ya kuma taja sumar shi. Ya fito cikin shirin fita aiki saboda dama Abba ya kira shi ya ce yana son ganin shi. Fitowa yana mai ɗaura agwa a saman tsintsiyar hannun shi. Ya kalli mama, ya ma tsaya zauna kusa da ita bayan ya gaishe da ita take faɗin wai ina Nafisan ne? Sai dai ya ƙara shafa kanshi sannan ya ce na faɗa muku bacci take yi, ta gaji ne, sakamakon jiya ba mu samu bacci ba sai wajen karfe 3 na dare, shi yasa yanzu take ramuwa. Kunya ce ta cika mama, inda Amina ta kalla mashi harara amma da alamu ma bai san tana yi ba. Ya ce Anta Amina, akwai komai da za ku bukata a kicin, ke sama muku saboda na ga yanzu har wajen 1:30 ta yi. Oh, ashe na manta akwai ma abinci a kicin din, amma sai kun yi wamin din shi. Amma ni dai don Allah kada a tayar min da mata, a bari ta tashi da kanta tukunna, saboda kun ga ba kyau mutum yana bacci a tada shi, zai iya yin ciwon kai.
kallon juna suka yi. Mama ta sauke wani goron numfashi tana faɗi, taɓa can wannan yaron fa ki ji wasu sharuɗa da yake kafa mana, wai kar a tayar mishi mata a barta ta tashi sai 3:30 suka yi bacci ba. Numfashi Amina ta ja ta sauke sannan ta ce, dama na san za a rina. Ɗazu uwar shi ta ɗauko ƙawarta Talatu suka taho gidan nan, amma ƙeme yaron ne ki buɗe musu ƙofa, kuma wallahi sun ce suna jin su a falo, wai har ihu yake yana kiran daɗi zai kashe shi. Jinjina kai mama tai tana faɗin, wannan yarinya Nafisa fa ta gama da gabanta, ni anya Nasir ba hariji bane ba kuwa. Ta jama'a wato dai da ƙarshe dai an zo inda nake so. To ai shi ɗin ne ba ja wai me ake cewa jaki ya mutu a saura. To sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna harshen yaro, wanda ne Abubakar Sadiq ne ke kawo muku shi a wannan channel tamu da ke cewa, idan wannan dai farkon zan kawo wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe sannan ku ta mana alamar ƙarar sanarwa domin ya dinga sadda ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da kyausa da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba kamar session kamar da littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.